Assalamu alaikum. Ga wanda suke da buƙatar wannan fim na rayuwa. So fim ne wanda zan iya cewa kun san wannan jarumi Shahrukh Khan. Fim ne wanda kamfanin Sultan suka fassara muku shi. Ga wanda suke son wannan fim in za ku iya mun magana ta wannan number nawa ta kan WhatsApp kenan. Ta yadda za ku iya mallakar wannan fim a cikin rahusa mai sauƙi. Kamar da kuka sani dai sunana Muhammad Abdul, shugaban sashi na ɓangaren fina-finai. Nakan zo muku da duk wasu sabbin fina-finai wayanda na tabbatar da ingancinsu kuma na tabbatar da fassarar tasu. Wannan fim na ɗaya daga cikin fina-finan da suka fito a yau kuma fim ne wanda yake da barkwanci da dai sauransu. Ga wanda suke da sha'awar wannan fim ɗin za ku iya mun magana ta wannan number, wato in sha Allahu za mu yi muku magana cikin sauri sannan kuma mu biya muku buƙatunku kamar yadda muke yi a kowane lokaci. Don haka ga wanda suke son su shiga group ɗinmu na VIP ta yadda za ku riƙa samun duk wasu sabbin fina-finan namu na Indiya Hausa, to lallai za ku riƙa samun su a kan lokaci. Da yawan mutane suna tunanin idan suka je Vidmate ko kuma TikTok za su riƙa samun fina-finai. Ba yadda za a yi ka samu wayannan fina-finai. Saboda kamfani idan ya fassara ba kyauta yake ba da fina-finai ba, saboda shi kai ne ya sayi kayan aiki ne, ya fitar da kuɗi ne ya sayi kayan aiki. To lallai ku ne kwastomominmu, ta ku ne muke amfana sannan kuma kuke ƙara mana ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Kamar da kuka sani sunana Muhammad Abdul, shugaban sashi na ɓangaren fina-finai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.